Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirinmu mai suna ƙarfin addini. Ƙarfin addini shiri ne wanda zai ilmantar ya kuma faɗakar ya kuma ƙayatar. Ku biyo mu a cikin wannan shiri namu mai albarka a cikin wannan gidan talabishin namu mai albarka na Bahaushe TV 24 da kuma Dalakano TV. Ƙarfin addini shiri ne wanda ya kunshi masarautu da kuma addinai a cikin wannan labari daban-daban. Sarki Balnar sarki ne wanda babu abin da ya sani face bautar rana. Wata rana Sarki Balnar yana zaune a fadarsa da take tsakiyar daji. Ya kalli gabas, ya kalli yamma, sai ya bushe da dariya, can sai ya ɓata rai. Ya ƙara kallon gabas, ya kalli yamma, ya bushe da dariya, sai ya ce, haƙiƙa babu wanda ya isa ya hana mu bautar rana, domin rana muka taso muka tar da iyaye da kakanni suna bautawa. Can sai ga towar yarsa ta taho ɗauke da kurtun giya. Ƙarasowar yarsa ke da wuya, ta durƙusa ta gaisuwa. Ya amsa mata, rana ta albarkace ki, ‘yata, magajiyar wannan masarauta. Hakika ina jin daɗi a duk lokacin da na kalle ki. Na san lallai na haifi ya wacce ko bayan raina za ta ci gaba da gudanar da mulkin wannan masarauta yadda ya kamata. Ya anshi kurtingiyan ya sha, sannan ya bushe da dariya, ya ce, rana, rana. Can sai ga zuwan Jarangon, babban bafadan Sarki Balnar. Jarangon na zuwa ya durƙusa ya gaisuwa, ya ce, rana ta albarkace ka, ya Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko. Sarki Balnar ya amsa masa, ya ce, rana ta albarkace ka Jarangon. Sarki Balnar ya ci gaba da cewa, hakika Jarangon, ina so a wannan karam, a wannan lokaci, a kuma wannan shekara, a yi bauta irin wacce ba a taɓa yin ta ba a tarihin wannan masarauta. Jarangon ya girgiza kai, ya ce, rana ta albarkace ka, za a yi bauta irin wacce ba a taɓa yi ba a wannan karam. Sarki Balnar ya ɗora da cewa, Jarangon, ina so a shiga ko suna, a ɗebo jakai da tumakai da awakai da aladu a yanka domin a bawa rana jinin. Sarkin tsafi Girkau ya sanar da ni cewa a wannan shekarar za mu samu wani bakon al'amari wanda ba mu taɓa samun irinsa ba a tarihin wannan masarauta. Sai dai shi kansa sarkin tsafin bai tabbatar da cewa ga al'amarin da zai faru ba, amma dai ya gano wani abu da yake niyyar faruwa a wannan masarauta. Shi sa nake so a yi bauta irin wacce ba a taɓa yin irinta ba a tarihin wannan masarauta. Jarangon ya masa jinjina, ya ce, rana ta albarkace ka, ya Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko. Hakika za a aiwatar da abin da ka ci, kuma za a tsara abin yadda ya dace. Za a yi bauta a wannan masarauta wacce ba a taɓa yin irinta ba a tarihin wannan masarauta. Sarki Balnar na idar da wannan magana sai ya miƙe, ya yi ihu, ya ce, rana, rana. Sai ya yi dariya, sannan sai ya ɓata rai, sai ya ɗauki hanya ya tafi. Fadawa suka bi shi a baya. Washe gari Sarki Balnar ya fito ran gadi a cikin daji, yana kewaye-kewaye, bayansa ga fadawa ɗauke da muggan makamai a hannunsu. Can Sarki Balnar sai ya hango wani mutumi ɗauke da fararen kaya a saman dutse, yana yin wani abu wanda shi Sarki Balnar bai san menene wannan abu ba. Sai Sarki Balnar ya daka tsawa, ya ce, waye wancan, ko me yake a wancan guri? Ku ɗauko min shi. Suka fita ku a fasace, suna zuwa suka tarar da shi ya yi sujjada. Suka dake shi ya ƙi ɗagowa, suka dinga dukan shi, bai ce komai ba har sai da ya idar da sallarsa. Suka kamo shi suka kawo shi gaban Sarki Balnar. Suna zuwa suka gurfanar da shi a gaban Sarki Balnar. Sarki Balnar ya yi masa tsawa, kai, me kake aikatawa a wancan guri, kuma waye kai, daga ina kake, ina za ka je? Yana buɗe baki sai ya ce, ni matafiyi ne, zan je garin Faisanu ne, na tsaya ina bautar Ubangiji na ne a wancan guri.
sarki Bernard ya matsawa ya ce, Ubangiji, dama akwai wani abin bautawa ne da ya wuce rana? Matafiyin ya ce masa, Hakika, Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma rana baiwar Allah ce, Allah shi ya halicce ta. Sarki Bernard ya ƙara matsawa ya ce, Kai, kar ka zo mana da wani ruɗani a cikin wannan masarauta, don haka ku ɗauke min shi, ku je ku aje min shi har sai na neme shi, mu ba abin da muka sani face rana. Matafiyin yana cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, rana ba a bar bauta ba ce, ita ma tana ɗaya daga cikin bayan Ubangiji na. Sarki Bernard ya ƙara masa tsawa ya ce, Ku je ku aje min shi har sai na neme shi. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na ƙarfin addini. Ku kasance da mu a cikin wannan gidan talabijin namu na Bahaushe TV 24 da kuma Dala Kano TV. Labari da tsara shi Abdulaziz Saminu Abdulaziz Dan Hausa. Ɗaukar nauyi Bahaushe TV 24. Ku kasance da mu a shiri na gaba.